متى أكمل أيوة. أنا أنسى ذكرنا والله يسلح كما كان أنسى أخوه هاي والله يسلح قدابي كوي قدابي ما قدابي ما أمنشو يا نادا كنت أيا ما تفهم أنا كنت أنا تافع هذا زعفي هجرة واتا شاورة نكي شاورة أقوى أكمي دان الله كسوكي ما ركي ومشيها مغيدة أمامي ummanku kuma haba hajara zaki ce ke baki san da wani ke nufi ba wace ummanmu ne kika sani a nan gida au har mun isa gidan su dan mama dan mama haba hajara har da ke aibanta gidan su muslim wa ni ba ruwa na ki banna din na mutu ba za su kai ni to naji ki zo mu shiga idan muka gaida ita sai mu wuce gaskiya ni bazan iya ba saboda ni yanzu sun san ni nake daura girki a gida kuma umma ta zata fara nema na yau kin ga yanzu sai an jima haba hajira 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 haba hajira assalamu alaikum Allah mun gode maka Alhamdulillah Husnin ya dai wato aboki na rayuwar nan jefa wallahi take dan rikitar da ni Kadiba fa ni da nake siyo kwando na tumaturi in kasa nan wuri jike kaga mutane duk suna layi fa yau ni ne fa dan fewa ce sai tarugur dan albasa shine fa na kasa yau ai yau da gobe din kenan haka ne kuma ba wanda tunda da ranmu da lafiyar mu kuma gashi mun fito muna dan sana'a da dadi da babu dai muna lallaba gaskiya ne baka ganin duk yawancin customomi na sun zo canza layi suke dan yanzu miyan nama ta gemi gidajen su ai ba iya nama kadai ba ita kanta yanzu tumatirin wato dage dage ya gagara tukwanin mutane kai Allah sa dai mu dace rayuwar ce yanzu ana fama gaskiya za a yi assalamu alaikum Muslim Nana wallahi mun taso daga makaranta na biya ne gaidan kuma na sami jikinta ya tashi nace bari in zo in fada maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
abokina da Allah ka duba min kayan nan zan je in duba kaga bai zama lalle in dawo da wuri ba tunda ban san handa zan gani ba damuwa muslim mujiye Allah ya ba ta lafiya amma kan ya taba aba abin da zance miki sai godiya bisa abubuwan da kike mu kai bari fankai ta karshe yadda kike kula da abubuwana damuwa ta take ci ko kanwa ta ce ke uwa dai ba ban jin za ta kula da ni ka ce ka ku saka fara kenan ba magana zan fara ba shi ai gaskiya na faɗa kin san ta zuciya ba tana son me ke ta ta mata ba abin da zance sai dai in ce Allah ya saka miki da alheri ya biya ki da aljanna to amin ni dai zan je gida domin daga makaranta nake kasu neme ni a gida gaskiya ne ya kamata ki zo gida to in kin tafi sai yau shikenan zuwa zan je yi wanka zuwa anjima zan zo in duba jikin mama na san kafin lokacin ta farka haka Allah ya daure ki lafiya amma dan Allah ka daina sa kanka a cikin wannan damuwar da kake yi domin babu abin da damuwa zai ƙara maka sai dai ya ƙara sa ka a cikin damuwa dan Allah dan annabi haka na ji dadi da wannan kulawa da kake ba zan yi kamar yadda kake ce kai alƙawari insha Allah to shikenan sai na zo to Allah na nake ne me zai hana ni tunani bayan mahaifiyata wacce ita ce duniya ta mai ɗeban kiyau ba ni da kowa ita kaɗai ce ta yau kuma ga ta a wani hali Allah sarki mama Allah ya baki lafiya kana ji na dan Allah ka bani aran motar nan yanzu zan je gurin wata bibi na ne abba mutumi na kai ka san fa iya motan kenan guda daya duk awai zurga zurga na yau da gobe da shi ake matata ta da ciki this month shine haihuwan ta yanzu any moment za a iya kira na mu je asibiti kuma kai sana'an ka kenan kullun
kullun ka karbi na wannan ka karbi na wannan ka karbi na wannan baka gajiya a da Allah dakata Allah dakata kakka ga yan magana saboda ni nace ka bani aran wannan mota to ni har akwai wata yarinya a garin nan wanda ni a misali rashin mota zai hana ni je gurin ta ne gashi nan obviously gashi nan okay kai ka manta kana magana da gwamnatin gobe ne ko har zan roke ka wannan wannan motan ma har kana wani two assist ce fa haba ni da kwanan nan za a mun convoy kwanan nan za a dinga mun convoy kwanan nan ni da zan zama gwamnatin gobe ni ne gwamnatin garin nan in Allah ya yarda a ga ya mutane da kake yawa two assist ma to ni akwai wata yarinya a garin nan wanda ma he da mota zan je gurin ta ne a fama da rayuwa kawai a ga ya mutane magana me yasa ma na tare shi ne ma da na bari he na zama gwamna wannan yana wulakanta shi matakin rayuwa da gwangwamin two assist ma wannan yanzu inda za a je kas ma na no ruwa ba za a yi musallaci ba a yayin da duniya ke juyawa ita kuma yanayi sauyawa take a duk lokacin da yanayi ta sauya ina kokari na saje da zamani amma a duk lokacin da nayi kokarin saka sutura kayan bata saje da zamani ku a ina matsalar take tambaya ta farko a ina kake sayan kayan wani irin kaya kake saya idan babban matsalar take a ina kake yin dinki a wannan zamanin idan baka mu'amala da Abawa Services Limited wajen dinki da take tafiya daidai da wannan zamanin to dole ka tsinci kanka cikin wannan matsalolin domin kuwa sutura ita ce mutum sutura ita ce darajar dan adam ita mace a wajen kwalliya aka santa a duk lokacin da nake son dinki nake cire ni Abawa Services Limited nake ziyarta Abawa Services Limited in ga ta aiki ta zamani Abawa Services Limited babu saba alƙawari Abawa Services Limited ina masoya ina ma'aurata da kowa da kowa ma san daukan hotunan biki kama tun daga hoto video enlargements duk wani abu da aka sani ana dauka da ya shafi kowane irin biki har tsara biki muna yi kai ban san abin da ba a dauka in dai ana daukan shi a wurin biki yaro multimedia duniyar sadarwa ta zamani ina matasa hada da samari ba iya ko ba har da ƴan mata wato adan gari ina masu neman gidan hoto na zamani ka nesa tazo kusa ku zo mu je ko gari yarwa multimedia ka garagasa a kafar nasarawa yanzu babu irin su indai batun hoto ake yi babu kariya sune suke sa uwar gida ta saje da amarya ba iya hoto ba su kan hada da video kuma su bukata maza maza ku garzayo yarwa multimedia suna nan a lafiya amar su karki sake ya barki a baya washin matrum me tunanin kakan talaka an ga ya maka ni ina tausayin talaka ni lillahi wa inna ilaihi raji'un maganar rubanya riba da tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata ni bazan iya ba talakawa zan wa aiki nagode Allah da cika furta wannan kalmar idan har maganar da aka ga ya mun gaskiya ce ka ci kamar tausayi wallahi kani ban ga wani aibo ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada ni na samu riba ke kuma ki daga hankalinki tun kafin ka bayyana min kalamanka yanayinka ya bayyana min ko kai waye da na siyar da yanci na gara in mutu cikin talauci zumunci ya fi min komai a rayuwata wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba ina so ka zama garkuwa a rayuwata kai munafuka ce za a iya raba su amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya ka yi godiya ga maliya a da na ɓoye baiwar da Allah ya yi amma a yanzu san bayyana ta sai na yi kokari duk yadda zan yi tanko ya fahimce ni idan kuma har ba zai fahimce ni ba
to duk hukuncin da na yanke wallahi tayanku ni zan iya raba su ka ji ko ni zan raba su ka je ka ci gaba da shirin aure na da kai in har Zarau za ta mutu to tabbas za ta mutu ne da wani bangare na jikina mai ciwo daban mai shan magani daban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da yace duk wanda ya rasa uwa ta gare ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji muna bacci suna tsaye muna tsaye suna kuka ina yin ciki ya Allah lauje da nadi zamu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara ranar litinin da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel din mu mai suna daga Lafiya Media Nigeria Limited don ci gaba da kallon shirye-shiryen mu sai ku danna mana like da kuma subscribe muna alfahari da ku ba da umarni Hassan Musa Muslim Wai lafiya nazo ina ta sallama baka ji na Ina ganin kaman na dan gaji amma lafiya ka Amma na ga ya maka ka daina wannan tunanin kai kiji ko Haka ne ba tunani nake ba ni kaina ban ma san me ta kaman man abin da nake To shikenan ka je ka duba mama ko ta farka lazim na so inje duba da na shiga dai ina tunda tana bacci kuma da maliki ta ce kar a shiga a barta sai ta tashi da kanta to muje mu duba takin rayuwa yau mun shiga da muwa in fama da ishin ruwa ba za a yi musu bari yanzu ba muka abinci ba amma ke kuma fa ai ina ga ya kuma a kan karkace komai in ba ba ki zama mu shiri Allah ya albarka. Allah ya saka mu gida. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunne ku ya mai jiki? Kada sauki. Allah ya karanta. Likita tana san ganin ka. To, ga nan zuwa. To ai sai ka tsaya ka dan ci abinci ko? A'a, gundan ji ji mai kira ne sosai yanzu. Na uwata garkuwata mai ba na gata babbe gata ka fadinta Allah ka tasar ba kuɗi ba mu magani ai ba abun ma da zamu ci matakin rayuwa matakin rayuwa assalamu alaikum malam usman idan Allah ka yi wallahi yanzu muna asibiti ne a cikin alhamdulillah da sauki a ai kayan nan kawai ka tattara suka aje sa inda muke aje ba damuwa nagode sosai insha Allah za ta ci nagode usman ya nagode Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka. Assalamu alaikum. Malam Muslim, abin da yasa nasa a kira ka shine a binciken da muka yi mun gano bugun zuciyar mahaifiyarka yayi yawa hakan ne ya jawo mata dogon suma. Hakan yasa hawan jininta ya haura sosai. Hakan yasa na fahimci akwai wani abin da yake damun ta a cikin zuciyar shi ko ka sani Gaskiya idan na ce miki na san abin da yake damun ta likita nayi miki kare Kawai abin da sani shine tana yawan shiga damuwa lokuta masu yawa Tun ina yaro karami na kan ga mahaifiyata a wani yanayi to ina gonin yi mata tambaya amma duk sanda nayi mata tambayan sai in ga yanayin da take shiga mara daɗi ne to wannan dalilin yasa ni alƙawarin ba zan saki mata irin wannan tambaya To gaskiya akwai matsala. Domin kuwa akwai wani abin da yake bibiyar ta har yanzu wanda shi ya sanya mata hawan jini da bugun zuciya. Yanzu menene abin yi likita? Da farko a gano abin da yake damun ta sannan a yi maganin matsalar. To duk sanda na yi mata tambaya akan wannan abin damuwar da take shiga ya fi halin da suke shiga tashin hankali. To idan kai ba za ka iya ba shi mahaifinka
mahaifina Allah ya musu cika baya rai Allahu akbar dan Allah kai hakuri to in uwan safa bayan mahaifiyata ba ni da gani ban san kowa ba in ba ita to gaskiya na gano inda ba sai ta to ga wannan magungunan ne a ciki ka je ka siyo shi ana buƙatar shi mu bane bin duniya da abin da ke ciki yayi Yeah.